Shugaban jami'an sojojin Najeriya gaba ɗaya ya ce kowane ɗan Najeriya ya kamata ya kare kansa ba tare da ya tsaya jiran sai an zo an taimake shi ba. Babban hafsan sojojin Najeriya Janar Christopher Musa ya shawarci 'yan Najeriya da su lakanci dabarun kare kai daga haɗurra a matsayin mataki na karon farko ko kuma na kota kwana. CG Musa ya bayyana haka ne a wata tattaunawa da kafar talabijin ta Channel a yau ranar Alhamis kenan. Matsalar tsaro na addabar yankuna da dama a Najeriya inda masu ɗauke da makamai ke kashe mutane tare da tarwatsa su daga muhallinsu. Duk da cewa hukumomi suna cewa suna iya bakin ƙoƙarinsu, amma lamarin na ci gaba da laƙuma rayukan mutane a yankuna da ake fama da irin wannan tashin tashina. Kamar arewa maso yamma da arewa maso gabas da kuma arewa ta tsakiyar ƙasar Najeriya. Lokacin da aka tambayi Christopher Musa kan ko ya kamata al'umma su koyi dabarun kare kai, ya ce ya kamata mutane su ɗauki wannan tamkar koyon tuƙi ne ko kuma iyo a cikin ruwa. Wannan abu ne da ake bukata a rayuwa, ko da ana fama da yaƙi ko kuma a'a. Ina ganin ya kamata a wayar da kan kowane ɗan Najeriya akan tsaro a kowane matakin kare kai domin yana da matuƙar muhimmanci, in ji Christopher Musa. A ranar Litinin da wasu mahara suka kashe wasu masu ibada guda 28 a wani masallaci da ke ƙaramar hukumar Malumfashi da ke jihar Katsina a arewa maso yammacin ƙasar Najeriya. Hakanan a watan da ya gabata masu garkuwa da mutane sun yi wa mutum 38 yankan rago a cikin waɗanda suka yi garkuwa da su a Zamfara mai makwabta da yankin Malumfashi. To masu sauraro sai dai mu ce Allah ya kawo mana ɗauki, domin a Najeriya fa idan ba a tashi an kare kan ba abin fa ya yi yawa. Allah ya taimaki 'yan Najeriya, ya taimaki duk wani wanda yake so ya taimaki mutane. A nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na tsaro haƙƙin al'umma, sai wani lokaci za mu kawo muku wasu labaran. Ne muku fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.